Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Musa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz. Mun yi magana kan masu kallo da saurare ba su manta ba, ziyara guda uku da Annabi Ibrahim ya zuwa garin Makka. Na farko lokacin da ya je yanka ɗan shi. Na biyu lokacin da ya je ya tarar da matan shi bayan matar Isma'il kenan da rasuwar matan shi Hajara kenan shi Annabi Ibrahim. Sai na uku kuma inda ya tarar da ita ɗayan matar mutuniyar kirki. Gaskiya ne. To yanzu za mu ci gaba daga nan. To alhamdulillah. Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa da ya na hudu shine zuwan da ya yi tarar da Annabi Isma'il alaihi salam yana zaune ƙarƙashin wata bishiya inda ya aje su kai aka su kusa da Ka'aba inda aka gina Ka'aba. Annabi Ibrahim Isma'il yana gyara mashin shi ko kuma kibiyan shi ko menene abin da bai yi marauta, yana gyara su, yana wasa su, yana gyarawa. Annabi Ibrahim yana zuwa, Annabi Isma'il ya hangi mahaifinsa ba tsawon lokaci ba su haɗu ba. Sai kawai Annabi Ibrahim kai ka san irin yadda haɗuwar zai kasance tsakanin mahaifi da ɗan, amma ba misalin da iya kamantawa. Aka ce dai sai yadda mahaifi yake wa ɗansa da kuma ɗaya yake wa mahaifinsa, an samu wannan tsawon lokaci. Kaga suka runguma juna ko yana cikin girmama mahaifin shi, mahaifin kuma yana mai tausayi ga wannan ɗanin shi saboda tsananin ƙauna da Allah ya zuba tsakanin Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim alayhi salam. Sun gama gaisawa sai ke cewa, ya Isma'il, inna Allah amarani bi amr. Allah fa ya bani wani umarni. Kaga zuwan haɗuwan da suka ƙara yi bayan lokacin da zai yanka shi, to haɗuwan da suka ƙara yi umarni ne. Ya ce babana ai kawai yi abin da ubangijin kai umarce. Sai Annabi Ibrahim ya ce za ka taimake ni wato inu? Ya ce ƙwarai kuwa zan taimaka maka akan wannan umarnin da ubangijin kai baka. To ma yanzu har dai in ba za ka manta ba da masu saurari, ka tuna lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana ga Nana Hajara ya ce dakinan naki da mahaifin shi za su gina ɗakin Allah, za su gina wa Allah gida. Sai Annabi Ibrahim ke cewa ɗan shi Isma'il, Allah ya umarce ni da in gina mashi gida a wannan wuri, ya nuna inda Ka'aba. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi kenan kawai suka fara wannan ginin Ka'aba. Suka zana foundation ɗin, suka fara yin da ta sa foundation. Annabi Ibrahim yana ginawa, Annabi Isma'il yana zuwa ya ɗebo duwatsu, kwaɓa ƙasa ya kawo mahaifin yana ginawa. Kamar yadda dai magina ke yi ko? Akwai mason da akwai kuma mai gida. Annabi Isma'il shine kamar matsayin birkila, shi kuma Annabi Ibrahim shine yin gini. To suka fara wannan ginin, suna ginawa har gini ya kai tsawon da hannun Annabi Ibrahim alaihi salam ba zai kai watan a can sai suka ba wanda ne suka kai ba. Wannan shine sai Annabi Isma'il ne ya ɗauko wani dutse ce kawo ya ba Annabi Ibrahim sai ya hau kai yana yin kamar yadda a yau za ka ga masu gini, in gini ya tsawon da ba su yi wannan ba sai su hau kan ko wani abin da suke yi wanda suke hawa. Wannan shine abin da ya faru haka har suka gama gina wannan ɗakin Ka'aba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari game da wannan ginin da suka yi na Ka'aba a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, amma mafi girma an kan suratul Baqara. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ce ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kai musulmi, da kai ne sauraro, da dukkan wanda yake son ji. Allah ya ce to ga labaran nan yadda aka yi ka fara gina wannan ɗakin Ka'aba. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suka ɗaga foundation na ɗakin Ka'aba, aka ɗaura shi akan foundation ɗin suna wannan ginin. Kaga umarnin na wane ne? Allah ne ya ce shi wannan aiki. Kuma aikin wa suke yi? Allah. Don wa suke yi? Don Allah. Amma sai suka yi addu'a. Ka ji addu'an da suka yi. Rabbana taqabbal minna. Ya Ubangiji ka amsan mana wannan aiki. Allahu Akbar. A shi kenan ba sharadi bane dan kai aiki Allah ya amsa.
in kana da hankali duk sanda kai aikin da Allah ya sa ka me za ka bi bayan aikin da shi roƙe shi ya karɓa. roƙe shi ya karɓa. Shi yasa malam Zaharuddin kaga iyayenmu magabatanmu sun fi mu hankali. Sai ga mutum ya yi sallah yana zaune a wajen bayan ya yi sallah ya ta addu'a yana roƙon Allah ya amsa mashi wannan ibada. shakka. Kamar yadda Allah ke cewa fa idza faranta fansab wa ila rabbika farghab. Amma sai ga a yau musulmi sai ya sallah yana sallah sai ga fit ya tashi. Babu nazarin Ha, babu du'a'ul ibada, babu kaza duk addu'o'in da aka nemo da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai tsaya yi. Yana ganin kaman shar'i ne in yi ibada na. kawai Allah sa dole da Ga annabawan Allah. Ɗaya badaɗin Allah annabi Ibrahim alaihi salam. Ɗaya annabi Isma'il annabi ne kuma mursal ne. Annabawa ne mursalai dukansu guda biyu. Amma dukkan biyu suka ɗaga hannu suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna ko waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Suka yi addu'a ka ji cikin addu'a da suka yi wannan addu'an nasu shine Allah ya amsa sanadiyan addu'ansu Allah ya bamu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi mun zo kan gaba. Ba za ka fassara addu'o'in nan ba sai a shiri na gaba idan Allah ya yarda. Masu kallo da saurare a yi haƙuri mun riga da mu kai lokacin da ya kamata a ce mun tsaya. Saboda haka za mu tsaya da nan sai mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. يا سريع الغوث غوثا من